danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Ina mai farin cikin sanar da ku wannan channel ta Arewa Family TV. Arewa Family channel ne da zai ringa kawo muku abubuwan da suka shafi fasaha da kuma yadda za ku samu garaɓasa a layukan ku na Airtel, MTN da Nine Mobile da Glo. Za mu ajiye muku link na wannan channel a description, sai ku je ku yi musu subscribe. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasin da za mu yi insha Allahu za mu nuna muku wata hanya da za ku gano date of birth ɗinku da sunan da aka yi BVN number taku. To kasancewar samun tambayoyi da muke musamman a wannan lokaci da ake ƙoƙarin cike empower da kuma wasu abubuwa da dama waɗanda mutane suna buƙatar su san BVN number date of birth na wanda suka yi BVN da shi, wasu sun manta da wanne suka yi. Hakan ce ta sa muka ga ya dace mu kawo muku wannan hanyar domin za ta taimaka muku wajen gano date of birth na BVN ɗinku da sauran sunan da yake kan BVN ɗinka ainihin yanda yake kai. To kamar dai yanda kuka sani, kamar yanda na faɗa, yanda tsarin empower nan ya shigo yanzu kowa yake ƙoƙarin ya ga ya cike shi domin kowa ya samu rabansa. Hakan ce ta sa bankuna da dama suka cika suke kan aiki, kusan kowane lokaci suna kan buɗe account. A wasu garuruwan ma sai ka je tun asuba ka sa sunanka, a hakan ma sai ta kawo ka har 5 ko 3 na yamma baka samu damar shiga ka yi abin da za ka yi ba. To wasu sai su ƙagu su gajiya, musamman waɗanda suke da gaggawa su kasa bari su jure domin su duba wannan BVN ɗin tasu ko kuma su gyara ko su buɗe account ɗin nasu. Hakan ce ta sa sai su yi ta ƙoƙarin nema ta online ta yaya za su yi su duba, amma ba a samun yanda za a yi a duba sakamakon rashin sani. To yanzu mun ga ya dace mu kawo muku wannan hanya wanda za ta taimaka muku sosai domin ka gano date of birth ɗinka. Wasu kuma suna zuwa wajen masu kwamfuta ko cafe su biya kuɗi a duba musu date of birth ɗinsu. To idan ka san wannan, babu ruwanka da biyan kuɗi, babu ruwanka da zuwa cafe ka biya kuɗi domin a duba ma date of birth na BVN ɗinka. Ainihin yanda date of birth yake, ai wanda ka yi rijista da katin da ka yi rijista, ID card da ka yi rijista, idan da national ID card ka yi, to date of birth da yake jikin wannan to shine naka. Wani kuma idan da voters card ka yi, shi ma da yake jikin wannan shine naka. So duk da dai hakan zai iya zama mutum zai shiga ruɗani ya ga kamar ba shi bane, to wannan hanya yana da kyau ka yi amfani da ita ko kuma ku yi amfani da ita domin ta ɗauke muku shakku, ku duba kayanku cikin sauƙi ba tare da kun je kun biya kuɗi ko wani abin an koya muku ba. Domin hanya ce mai sauƙi wannan. Wannan hanya ba kowace hanya bace illa dubawa ta online ƙarƙashin wani website. Kar ku damu, saka BVN ba saka sauran bayanai ba ne, sannan kuma idan ka sa BVN naka kawai iya number taka, iya bayanin nata ne, ba dukkan bayanan naka za su sako ma ba, za su sako ma iya date of birth ne da sunan da yake kan BVN da sauransu. To kaga sai ka amfani da shi sai ka ɗauka. Dalilin yin wannan ko kuma dalilin kawo muku wannan, na gaya muku tun farko tambayan da mutane suke mini, saboda wajen cike empower ana buƙatar ka sa date of birth ɗinka wanda ya zo daidai da na jikin BVN ɗinka, domin ta nan ne za su duba su ga kai ne, su tabbatar da kai ne ka yi amfani da wannan ko kuma kai ne kake da wannan. Saboda haka ko ma ba haka ba, sanin date of birth ɗin da ka yi BVN da shi yana da muhimmanci sosai da sosai, musamman a wannan lokaci da ake cike-cike na abubuwan da suke ta fitowa. To kada dai in cika ku da surutu, bari mu je kai tsaye ga shi wannan bayanin namu ko kuma yanda za mu yi. Da farko link ne zan ajiye muku shi a comment na farko, sannan kuma zan ajiye muku a description ko comment na farko ma zan iya ajiye muku shi a nan. Wannan shine link ɗin, gashi nan http gashi nan rebuy.me/agent/gen started html. to zan ajiye muku shi dai
sai ku danna zuwa Chrome misali, in ma kuma duk dai browser da ya kai ku to sai ku yi amfani da shi. To gashi nan shafin shi ne zai buɗe, za mu jira shi ya gama wannan abun, za mu jira ya gama. So idan wannan yana ɗan ɗaukar lokaci, saboda haka bari na yi copy na gwada zuwa wata browser daban domin mu gani, saboda wannan yawwa yanzu wannan mun yi sa'a ta gama. Da haka yanzu bari in nemo BVN ita, zan je zan nemo da BVN ɗin ta nake so in nemo saboda ban haddace ta ba. Yawwa wannan ita ce BVN ita, ga ta nan. To na saka na yi copy ɗinta, saboda haka ga ta nan, wannan ita ce BVN ɗin tawa. Na riga da na sa saboda tsaro na ɗan ɓoye ta. To yanzu sai mu danna continue. Yawwa bayan mun danna continue to shikenan yanzu haka ta buɗe mana, muna dannawa muna zubawa muna dannawa za ta kawo mu nan wurin haka. Gashi nan agent network Hotuna da sauransu. So gashi nan Ahmad Adamu, sannan kuma ga date of birth ɗina. Gashi nan 1 ga watan 1 1993. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da za ka gano BVN ɗinka cikin sauƙi ba tare da za ka gano date of birth ɗinka cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Ba sai ka je ka biya kuɗi ba. Kun ga ai ba wani wahala. Kana danna iya wannan ya kawo ma gashi nan sunanka, first name, last name, inda email za ka ga email, date of birth gashi nan, phone number, gender, address, state, local government da sauransu. So ba ma buƙatar wannan, ko kuma su waɗannan ba su sa wannan ba, suna buƙatar ka saka ne. So kar ka saka, kawai iya abin da ya kawo ka iya shi za ka ɗauka. Sunan da kai, lambar da kai BVN ma in ita kake nema to ga ta nan ita ce wannan, anan za ka ganta. Wannan kuma hanyar za ta taimaka muku sosai, musamman wanda ake canja musu lambar BVN. To idan suka yi amfani da wannan link in suka buɗe to za su sa BVN nasu, in ya buɗo musu nan sai su ga shin lambar ta canji ko kuma bata canji ba. Domin akwai matsalar da ake samu ya kwanan nan, za ka ga mutum ya je ya canja lamba, ko kuma ba ma kwanan nan ba, kowane lokaci ana iya samun matsala. Mutum ya je ya canja lamba zuwa lambar da yake so saboda wancan layin ya faɗi ko wani abin. To amma idan ya tashi ya zo nan, idan saƙo sai ga saƙo baya shigo mar ko wani abin da dai sauransu. Saboda haka yana da kyau sai ku yi amfani da wannan domin ku ga ainihin lambar da kuka buɗe BVN, sannan kuma ku ga date of birth ɗinku. Kun ga wannan abu ne da zai taimaka muku matuƙa, domin ba sai ka je ka biya kuɗi a banki, ko kuma ka je banki ka yi reporting da sauransu ba domin a gano ma date of birth ɗinka. Kana hawa layi kana shan wahala, ko ba sai ka je cafe ka biya kuɗi ba. Cikin sauƙi da wayarka za ka iya duba wannan, ko ba sai wayar Android ba, ko irin wayoyi su Asha da sauransu. In dai wayar tana browsing to za ta buɗe shafin nan kuma za ka duba abinka lafiya ƙalau. Amma Android in dai ita ce ta tafi. Saboda haka su ma kansu masu harkar cafe da sauransu da ire-iren waɗannan shafukan suke amfani, suke ganowa lambar date of birth ɗinka da kuma wani abin da ya danganci bankinka, kama daga sunan da ya danganci BVN ɗinka, kama daga suna, lambar waya, date of birth da dai sauransu. To wannan dai shine ƙarshen wannan darasi. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi na yau daga nan Hikima TV. Saboda haka wannan abu ne da zai taimaka muku sosai, musamman in za ka ciki amfawa. In dai har kana shakku akan date of birth ɗinka, to maza ka yi amfani da wannan bidiyo domin ka gani, ka ga yadda muka yi, sai kai ma ka je ka yi. Kuma na gaya muku link in za mu ajiye shi a description. Idan aka ce description to ƙasan bidiyo. Misali yanzu wannan bidiyo idan na buɗe shi, amma saboda account na ne akai ba zan buɗe shi ba. Idan na buɗe shi daga nan zan ga description, sai in shiga nan, sai na saba da ajiye muku, wasu sun riga da sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Saboda haka muddin za ka ciki amfawa to kana buƙatar ka yi amfani da wannan hanya domin ka zo ka yi hankali a kwance ba tare da ka yi cikin matsala ba, ko kuma kana kokwanto. Domin abin da suka umarta ko kuma abin da suka nema shi ya kamata a ce ana cike musu. Sun ce idan za ka sa, bayan ka sa BVN ɗinka to ka sa date of birth na jikin BVN ɗinka a can cike amfawa kenan. Saboda haka ka tabbatar ka zo nan, idan baka san shi ba ka zo ka sa, kar ka je ka sa wani a zo a samu matsala. To wannan dai shine ƙarshen wannan darasin. Da fatan kun ji daɗin wannan darasin, kuma ina fatan zai amfane ku, kuma sannan ku yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Kada ku manta kuna danna mana like akan bidiyo domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Haka zalika ku tura abokanku domin su amfana. Sannan kuma idan ba ku yi subscribe ba, duk wanda bai yi subscribe ba ya danna mana alamar subscribe, wanda ya kuma ba sai ya danna ba. Sannan kuma sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Wannan ƙararrawar sai ku danna ta. Ita amfanin wannan danna ƙararrawar shine
za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan ka yi subscribe kuma to ka zama ɗaya daga cikin wannan waɗanda suke ƙaruwa da wannan shafin. Saboda haka ku taimaka kuna mana subscribe domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa muna gane cewa waɗanda suke bibiyar mu suna da yawa kuma suna son abin da muke, shi yasa suke bibiyar mu. Saboda haka ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasi ko muna fatan Allah Ubangiji ya taimaka mana. Allah ya sa wannan darasi da aka yi amfane mu, sannan kuma Allah ya sa mu tura wa wasu domin su ma su amfana. Ƙarshen wannan darasi kenan, mun gode.